A fito lafiya? Amma kin gama ayyukan nan da baki jiya? Na ga. To ai gaggawan kammala saboda za mu tafi da su ne ko? Yawwa, so komai yayi daidai. Sai ka je ka samu manaja sai ku har hada abin da za ku har hada ku je ku biya. To shikenan labai. Nagode. Sai dai kai hakuri labai, kai wata yar magana da nake so da ni. Okay, you are free. Bismillah. Mazan ka. Duk da cewa dai sakatare shi ne babba kai na matsayi. Bai kamata ne ka tsallandan a cikin harkokin manya ba. Amma kuma bai kamata na ga abin da zai cutar da kai shiru. Akwai wani abu ne da ka ga yana faruwa wanda ba daidai ba? Ƙwarai kuwa labai, saboda sakatare ba su ci gaban kamfani. Ɗazu ka yi magana akan kiyaye sirri, amma ina zargin sakatare yana son da sirrin wannan kamfani a waje. Sakatare shi yake rike da takardun sirri na wannan kamfani gaba ɗaya a hannun shi. Idan wannan magana da kake yi haka ne tabbas, to babu shakka ba ƙaramin illa yake mana ba kenan. Tabbas, hakika haka ne, saboda na taɓa jin, ni da kaina na taɓa jin sai na waya da manajan wani kamfani. Yana sanar da shi irin sinadaran da muke aiki da su wajen sarrafa kayayyakin mu. Ka tabbata da wannan magana da kake yi? Ba zan taɓa maka ƙarya ba. Shikenan, je ka nagode. To, thank you so much. Nagode. Mai lalabe cikin duhu bai san abin da zai tafi ba. Sanin gahibu sai Allah wahadaniya sarki rabba. Ita nake da magana kai ka. Ai gashin da yana da kuma yake dan damuna. Na san zan biyo ta nan shi yasa sai ko kayan aski. Gaskiya. Ina tasowa daga office kai sai nace bari in bata. Akwai layi ne da Ba da ke muka ayi. ai maka ba, ai maka. Ai ma ai kai oga ne, kai ne gidan ne. Thank you. Lawai, da ba sauri fito, an magana da su.
Ok, to shi kenan bismillah. Ran zauna. Allah wai na so a ce maganar nan a gida za mu yi ta amma tun da ka zo kawai za mu yi ta. Ali magana auren ne ya taso? Allah wai ai in aure ne kai ne mutum na farko wanda za ka fara sani. To mecece magana Ali? Allah wai ka san dai nan guri ne na manyan mutane da suke za su yi aski. Ƙwarai da gaske haka ne. Kuma duk kusan ma'aikatan ofisinka duk anan suke aski. Allah ku? Ƙwarai ma kuwa. Wato Allah wai magana da nake so in sanar maka gaskiya kana da makiya sosai ne. Allah Ali. Dole sai an dage da addu'a sannan kuma kai hankali da kanka. Ba kuma Allah ba ina ga maka wannan magana bane ko dan in gyara miyata. Ina so in sanar maka da cewa gaskiya kana da makiya da yawa. Dan mu ne idan gari babu inda ba ma shiga a garin nan. Duk wani abu da yake faruwa a garin nan muna jin sa. To shikenan. Nagode Ali. Nagode kwarai da gaske. Waye adali, waye adali, waye adali, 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 waye adali. Allah sarki, mutumin kirki. Ba dai bacci yake ba. Ba bacci yake wa idan shi ne? Yawa saboda ni kin san ni fa bana son in mutum in yana bacci a kashe shi. Kamar ka san ina son in ganka kuwa. Dan da fito ya labai. Nagode. Me kuma na godiya? Labai babban mutumin da babban mutum ya ce yana son ganin shi ai ba abin da ya fi cancanta ya fara mai sai godiya ai. To idan kuma ɗaure ka zai fa? Ba irin babban mutum irin ka ba, saboda na san kai baka taɓa ɗaure kowa ba. Rashida, ki kai mana fruits da ruwa mai sanyi waje. Kamar. Na? Wani sabon. Abubuwan suna matukan bani mamaki, sun daure mun kai matuka yadda mutane gaba ɗaya suke zuwa min da maganganu iri daban-daban. Wata amma na wannan karan abin ya yi yawa kusan duka mutanen da ke kewaye da ni babu wanda ba a zuwa min da maganansa. Matata ta zo min da maganan manaja ya zo min da maganan matata, sakatare ya zo min da maganar accountant ya zo min da maganar sakatare. Abu guda ɗaya kawai za ka yi. Me zan yi kamar a cikin waɗannan mutanen da na lissafa ma wa zan zarga a cikinsu? Ni dai shawarar da zan baka annan ita ce, ka yi amfani da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahadatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah yana umurtan dukkan mu'minai a duk lokacin da wani fasiki ko wani makareci ya kawo musu labari to kada su yi saurin ɗaukan hukunci, su yi bincike akan labarin saboda kada daga baya su zo suna da na sani. Shi yasa nake son yi bincike kamar. Amma abin da yake ɗaure maka shi ne na rasa ta ina zan fara. Na san yadda za mu. Amma ina so ka sani duk wani mutum mai dukiya yana fuskantar irin waɗannan matsalolin da kake fuskanta. Saboda ka san duk mutumin da yake da kuɗi dole ne ya zamana cewa munafukai suna tare da shi da masu so su dinga kawo mai sukan mutane. Saboda yau in baka da kuɗi ba wani wanda zai zo kusa da kai. Amma in kana da kuɗi dole ne munafukai za su kewaye ka. Daga wani abu ya ɗan faru
za ga suna kokarin gazayewa da gudu su su fada a gaban ka suna haki suna rige-rigen fada ma saboda kawai wani ya riga su. This is exactly what I'm facing. Abin da yake faruwa da ni kenan. Duk lokacin da zan fita sai ka samu wani sai ya kawo min suka akan ɗan uwansa. Babu wanda zai zo min da magana na arziki akan ɗan uwansa sai dai kushe saboda shi ya samu gindansa. Allah ya kyauta. Amin. Allah ya kyauta. Ni bari in zo in tafi. Ina so mu shiga ne sallama da Rashida saboda kar ta ce na tafi ban yi sallama da ita ba. To sai mu shiga ku sallama kai amma da Allah ka bani lokacin da ka ga wani abu yana kokarin faruwa. You are free ka zo ka bani shawaran da ya dace. Da wannan ne ba wani matsala insha Allah. Waye adali wa zai taimaka min na bar kuka ya sharan hawayen da ke zuba a cikin idanuna. Me yasa ne ka haka? Wallahi tun dai da ta fadi kuma ta bugu ni sosai. Hankali. Ka tsaya da kana. A gani zan shiga da duba ta in san me yake damun ta sannan sai mu san wani irin aiki za mu mata. Allah dai likita a duba da kyau. Kai ka san halin da matata take ciki. Ba na so a yi asarar wani ciki. Kwantar da hankalin ka da shi in Allah ya ba za a sa da nan zuwa. Yawa, hello manager. Akwai dalilin da ya sa ni. Gaskiya ba zan samu daman zuwa ba saboda matata ce ba lafiya. Amin. Sai yi magana. Sannu. Allah ya baki lafiya, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Da na rabu da kai mijina, don ban taɓa yi tsammanin zan tashi. Duk wani hoto na duniya, san da ya ɓace ma idona. Ta yaya hakan ya faru, Habib? To, za a ce dai kawai wannan abu tsautsayi ne, don ni kana ban sanya akai hakan ta faru. Likita baka ce komai ba har yanzu. Habibu, gaskiya sai da in ci ku yi haƙuri kuma Allah ya sake baku wani cikin domin wannan cikin da take dauke da shi ya riga ya zube. Cikin ya zube? Kwarai kuwa ya riga ya zube kuma ba a buƙatar ta sake ɗaukan wani cikin nan kusa saboda sake ɗaukan wani cikin nan kusa zai iya jefa ta cikin wani hali kuma ya jefa rayuwarta. Saboda makwancin ɗan ya riga ya samu lalura to ana so a ɗan bata time har lokacin ya yi healing ta warke sannan za ta iya ɗaukar wani ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma akwai possibilities din za ta iya sake samun cikin? Warai kuwa akwai. Za ta iya sake ɗaukar wani cikin insha Allah. Amma shawarar da zan baka shine ka hana ta yin wasu ayyuka irin ɗaukan abubuwa masu nauyi haka. Gabaki ɗaya ma ta daina. Ka yi haƙuri. It's not easy. Amma komai zai wuce. Ka gani kwantar da hankalinka. Bari in je ofis